Murjanatu Ibrahim Kunya ta kai wata ziyara ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. A cikin wannan dare na Talata waɗannan hotunan da kuke kallo suka fito na Murjanatu Ibrahim Kunya wacce ta kai ziyara ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai dai har kawo wannan lokaci babu wani rahoto kan ziyarar da ta kai wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wasu daga cikin al'umma suna ganin wannan ziyara tana da alaka da irin soyayya da take tsakanin Murjanatu da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda in za ku iya tunawa mun kawo muku labari kwana ɗaya ta bayan da kotu ta sallame ta, wanda ta fito shafin na TikTok ta yi batutuwa inda ta fara ambatanta da jajantawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na rashin nasarar da ya samu a takarar da ya tsaya ta shugabancin Najeriya a wannan zaɓe da ya gabata, wanda ta nuna alhininta kuma ta yi jimamin rashin samun nasarar. Assalamu alaikum ga baki ɗaya al'umma annabi Muhammad. Allah ya yi min fitowa jiya daga halin da na tsinci kaina. To kafin na fara cewa komai zan yi wa mutanen mu ɗan Kwankwasiyya jaje akan abin da ya faru da mu na rashin nasara. So amma wanda Allah ya bashi shi ma mu taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya sa ya kasance mutum ne adali, shi wanda zai tausayin talakawa. Mu dama buƙatar mu kenan, amma maganar gaskiya lokacin da nake cikin wannan halin da na ji irin kalaman da suka same ni akan Kwankwasiyya cewar mu ne kamar na kusan na uku ma ko na hudu, na shiga cikin tashin hankali kwarai matuƙa da gaske. Lokacin da ya kamata a ce ina waje zan yi amfani kuma zan ba da gudunmawa ta sosai akan abin da nake so a rayuwa ta. So da yawa dama ina yawan faɗa mutane cewa ni ba 'yar siyasa bace ba, kawai dai ni ina ƙaunar Kwankwaso saboda Allah. So na so in yi amfani da dama ta wajen bayyana ra'ayina akan Kwankwasiyya da kuma jama'a, amma Allah bai nufa ba. Don haka ina haƙurƙurtar da mu baki ɗaya, kuma duba da yanayi kowa ya san halin da na tsinci kaina a daidai wannan tayin ɗin da za a yi wannan zaɓe na Kwankwasiyya. Sai dai mu ce dama Allah bai yi rabansa bane ba. Kamar yadda kuke kallo dai kaɗan daga irin ra'ayoyin al'umma kan wannan ziyara ta Murjanatu ga tsohon gwamnan jihar Kano.